Assalamu alaikum guys, Fresh Alamin in the building. Yau garin Kano mun tashi da sanyi, yau akwai sanyi. Dan ni throughout ma yau ban fito waje ba gabaki ɗaya sai yanzu. Well, yau tambaya ta kawai guda ɗaya ce. Amma guda ɗayan za ta presenting guda wajen guda nawa? Yes. Za ka iya bada answer ta bangare kala-kala. Tambaya ta shine Najeriya dai mun san dama ba ƙasar musulmi ba ce ko? Because constitution din Najeriya abin da yake running daban. Kai kankaran nan na sha. Constitution din Najeriya babu magana musulunci, so amma apart from Nigerian constitution, Kano, an ce Kano garin musulunci ne ko? Dan mu ba mu gani a ƙasa ba. Amma in mutum yayi sauka alƙur'ani, yana da sauka izu 60, right? Ana ba shi aiki daidai da wanda yake da digiri? Ana yi ko ba a yi? So ba zan ce, tambaya ta ma dai anan shine me isa mun yadda Kano garin musulunci ne, me yasa ba a bawa wanda yake da aikin yi irin wanda yake da digiri da wanda yake da ya sauka alkur'ani, me yasa ba a ba su aiki daya ko da salaran 80,000 ne ko 70,000? Yes, wanda suke da sauka alkur'ani, me yasa ba a ba su? To kun ga ƙarya ne kenan, because gwamnati after gwamnati duk magana duk hira ce. Mun yadda garin musulunci ne, inda abinda na sani Kano ana son annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, because I'm one of his biggest fan ever, man. Ni kaina masoyin annabi ne na gaske. Yes, because muna cin darajojin shi. Amma maganan wai ka zo ka ce wai Kano garin musulunci, ni fa ban yadda ba. Kano garin musulunci ne, ban yadda ba. Kawai ni abin da yasa in yadda da Kano garin musulunci ne, in ga wanda yake da digirin alkur'ani yayi sauka alkur'ani a bashi aikin yi daidai da wanda yake da digiri a Najeriya ko a ƙasa, a iya Kano din ma. A bar an ji Najeriya ba ƙasar musulmi, amma a iya Kano din ma a ce mutum yana da wannan alfarma inda shi indijin ne na Kano. To indijin din Kano din ga su nan yan Rano, yan ina kai a dangi na wallahi alazim wanda suka sauke Qur'ani mata da maza sun fi mutum 100 wallahi. Dangi irin ƴaƴan yayu, ƴaƴan waye, ƴaƴan yayi maman mu, ƴaƴan ta irin wani haka dangi. Ni kana na yi nisa alqur'ani, amma abubuwa da ina da tilawa ma. Wallahi, to be very honest with you, ina da tilawa da sosai, because akwai kannena yanzu da in za su kawo maka alqur'ani da kama akwai su. Ga sunan su Abdul Majid, ga sunan da yawa. So kawai ni abin da yake ban mamaki, yanzu kun ga wannan Abdul Majid din da nayi magana, makaranta ma yake so ya bude. Kullum sai dai zai ce min Uncle G in ma na 500 nan ya sauke Qur'ani, yayi nisa ya kai ya fara dora wasu ma a hanya. Amma dai zai ce min Uncle G ma na 500 nan, kana 500 nan Allah ko kana ina son zan su omo zan wanke kayana, irin wannan irin abubuwan me haka, ka gane? So me yasa haka an yi magana ku ce Kano dama siyasa ce kawai? In ba siyasa ba ce ba zai haka yake yiwa. Topic ɗina yau a yau kenan, kawai ku min comment mai zurfi, me yasa Kano garin musulunci ne amma ba a bawa waɗanda sai yankan farce suke yi masu saukar alkur'ani. Kawai mutum ya gama saukar alkur'ani sai dai ko kuma ya koma dan duba ga koma dan duba nan ma ka juya sanin da kai wa alkur'anin, ka koma kana dan irin duba haka, kana harkar mata su zo wajenka, mallake miji, mallake saurayi, mallake wacce durin uwa duka dai. So wannan ne kawai zaka ga samu kudi. Amma in dai har darajar alkur'ani, yanzu ga masallatan kamsu salawat da ake sallah, me isa state government ba sa biyan masallatan kamsu salawat gabaki ɗaya? Babu kudi ne ko ni ba wai gwamnatin yanzu ba, ko ma wacce gwamnati ce duk haka ne. Ban ga wata gwamnati da ta kula wannan lamarin ba, ko ma gwamnatin waye. Ni ba wani nake campaign ba ruwa da su daga farko har ƙarshe.
yawa ba wani ne, ni mawaƙi ne kawai, ina sai da waƙata duk duniya ana siyan waƙata, ina samu in taimaki 'yan uwana, ina tare da fans ɗina, rayuwa mai kyau mu shine abin da muka sani, kyautatawa iyaye shine abin da muka sani, kyautatawa 'yan uwa, kyautatawa fans, kyautatawa mutanen da kuke mu'amalar mutunci da su, shine ni abin da na sani. So ba campaign nake wani ba, don't get it twisted motherfucker. So yanzu kawai akan abin da nake so a mun comment kenan. Yes, G Fresh Alame sai yankan farce fa kawai suke yankan farce gas makarancin alkurani ba daraja. Me yasa can somebody tell me why? Me yasa